kuma zakar za ka taimaka mutane da ita 40% abin 10% na wannan abin da za ka samu. Production na uku ina neman shinkafa, ina yin shinkafa. Bana na shuka shinkafa buhu 43. Yes, ni kare. Amma ina kallo kuma ta lalace. Saboda hankali na kuma ya wajen wani aiki na nema ma wasu kuɗi. Ni na bana ya lalace. Man samu abu da nake so. Ka dauki waken suya. Na waken suya yake a garin ku. Ka fi karfin kai noma ne? Ni zan je gona ba haka zan je ba. Jallabiya nan sa. In je a zage ni in ba da haƙuri. In ɗura ashir ni ma a ba da haƙuri. A yi cinikin ce ba zan yi. In sha wahala. Ina iya tafiyar awa 3 zuwa cikin gona a ƙafa. Idan ruwa ya zo ba zan iya tsallaka ba. Taraba nake noma. Nan nake tashin je wata 2 a Taraba. Sai dai mu dinga waya ina gaya da mutanen gida. Anyway, kana da damammaki. Abin da ke cuta Hausawa tunanin garinmu. Tunanin garinmu. Duk mutumin da ya zama wani abu ya tsallaka daga inda yake ne ya wani waje. Kai kullum kana kaga Annabi Yusuf ba da ya ci gaba da zama a garin su da bai dauka ba. Amma da ya gudu hijira saboda an kore shi mai kaskanci da wulakanci sai gashi Allah daga darajar sun da baka tsammani. Wanda suka wulakanta sun zo zama karkashin sa. Opportunities na yanzu hekta daya da kake da ita. Zan nuna muku wani abu yanzu ba ni ta nuna musu ko wata kila za su iya ganiya. A hekta daya yanzu akwai gwanda da muke da ita muna ce mata dwarf papaya. Gajera ce tana nan na ga ana yin ta a garin nan. Tana haka za ta fara zabga maka yaya. Bari na muku ita sai ta zagaya wajen ku maybe za ku iya ganin ta kudan ji kwadayi ko wani abu makamancin haka. Kuna da ita ko? Guda nawa kuke da ita? 6. Yaya nawa take ba ku? To kai kana da amfani ne? Ina zabarin na muku ita da Allah ku yi haƙuri yawa gata nan. Bari amfani da wannan kamar na ga wannan bata buɗe ba. Ku yi haƙuri na ce muku ba wazi bane dama surutu ne za mu ta yi. Yanzu a wannan watan akwai wani babban mutum a Najeriya da wallahi yana da kadara ta fita 2 biliyan naira. Yana da kadara ni na je na ganta don ya sa na je na zagaye kadarorinsa gaba daya in ba shawara za a yi samu kuɗi. Ya ce za ka yi samun miliyan 500 a shekara amma ka taka ta shan wahalar banza da yafi. Kana saboda da mutuncinka ga mutane kaza. Ya ce zo ka bani analysis. Takarda ɗaya da na rubuta masa. Paper ɗaya da na rubuta. Abin da na caje shi naira 750. Wallahi tallahi. Ba zan so in nuna muku sunansa ba amma bari nuna muku abin yawa. Alhamdulillah, thank God. Ku kalla ga in kun kalla daga nan sai ku ba su. Kun ga wannan gwandar? Na ruwan malama gajera. Ka ganta? Zungur. Kun ganta? Tana ba da 'ya'ya 40 ne a cikin wata 6. Na so a ce mun yi boko ma mun zo da projector da wata ilimin mu ta haska muku da kuna gani. Ba su kawai su gani saboda nuna muku wasu abubuwan da sauri? Ok. Kun ganta? Mu sauri mu kammala. Wannan gwandar da ka gani a hekta ɗaya filin bol da kake zagaya kullum ka ta tika tsalle da kai da abokanka ku yi gumin banza ku dawo. In kana da ita guda ɗaya mita 100 by mita 100 ka zo kai bohol ko ɗan ƙarami ne ɗan 15,000 da ake na noman shinkafa da tumatir da albasa. In ka sa wannan za ka iya sa tushiya 2,300 a cikinta. Tushiya 2,300 za ka sa. Mita 5 ba mita 5. Mita 5 ba mita 5. Duk wata 6 za ta baka yaya 40. Lissafa naira 100. Wannan gwandar kukun ganta? In aka sai ta naira 100 an yi mutunci? To,
to ta baka guda 40 ta baka 40 4,000 za ta baka sau biyu a shekara nawa kenan 8,000 to 8,000 so 2,300 nawa kenan ku buga mana yan boko buga mana ku dawo da ita duk zan zama muku sabuwa so 300 kun ganta ko? a wani dangote nawa ta baku? a'a sake buga 18 million 400,000 filin bol nawa ne a unguwar na kuke tarawa a unguwar so in ka je nan ka fita yanzu inda yake da zaman lafiya ka samu 1 hectare ka yi fensin ɗinta in ka samu babu waya za ta zagaye maka guda 18 za ka sa nawa babu waya take 20,000 ko ka koma can ka dinga zama mana me laifi ka samo dan bijilan da yake da bindiga ya zauna ya tsare maka gwandarka ita daɗin gwandar kuma shine ba a ɗiba ta sai an zo da kuɗi wawa ne ni zan yi harvesting ɗinta ne ka ki kawo kuɗi ta lalace ka zo da kuɗinka ka shiga ka ɗebo iya ɗibar ka kun fahimta a daidai wani lokacin kuma za ka iya font ɗaya kamar wannan kaga kifi ne daga nan kuna gani haka shi ma hekta ɗaya ne sai ka sa kifi miliyan ɗaya a cikinsa in ka kyankyashe zai ka watsa shi yana cin abincin ƙasa ko 500 kake sai da shi na musu gani ko 500 kake sai da kifin nan 500 miliyan kina a shekara ka sa kwaya miliyan ɗaya ka sai da shi 500 kun na gani ba su gani so ruwan kifin shi ne ruwan da za ka dinga ba mu gwanda kuma ruwa da shi a ta yana tafi a banza shi muke ce integrated farming so mai kamanta ana biliyan miliyon kudi kana jinsu amma suna ta wucewa banza saboda ba a tare mu daga baccin asabul kafi wa ragimi da muke barin takaita mana ya uwa tunda na ga lokaci yayi akwai business da zan gaya muku na karshe wanda yanzu haka cikin preparation din zama nake ma wani permanent secretary ne ya bani kwangila ina yi a kwangila da ya bani ko miliyan ɗaya zan ci kuma issue ne na kwana 2 na gama yankin da zan masa abinda zan mai shine kun san awaki ko okay akwai awaki da muke ce ma trice a nan Najeriya ma da kala 3 ma da African dwarf in ka je kudu suna da 'yan gajejjeru kamar mayun ne ma da kuma Sahel za ka same su some part of Kano and Bauchi da some part of Gombe suna nan suna dogaye amma suna haihuwa ne ɗaiɗai in sun yi nisa su haifi biyu sannan kuma akwai red Sokoto su muke ce maraɗi su in ka gan features ɗinsu gashinsu a kwance yake suna kama da wannan teburin da yake gabana ba jajjaye ba ne haka suke kalar su kamar rigar shek take za a ga ƙahonsu ya yi haka bayan su ya loba kamar haka sannan suna da manya-manyan uda nono su manya ne to in ka sa waɗannan su kuma uku suke haihuwa to in muka ɗauki uku misali sai ka za ku zaga guda 100 hekta ɗaya ne nake ta gaya muku don kada hankalin ku ya dinga tashi hekta ɗaya ta ishe ka noma akuya 100 yes in ka zo za ka yi demarcation ko waje ne kamar haka in ka ɗanyi ginin da bai wuce haka karraba sai ka sa akuya 10 a nan 10 wannan gaba ɗin lissafi ne na 3.5 million za ka yi shi in ka sa akuya 100 sai ka so bunsuru guda 10 good variety akuyoyin in ka tashi sa su ba wai random selection za ka je kai ba ka je da wanda yake da ilimi na zaɓensu akwai abin da muke ce mai aging sai ga mutum ya je wajen dabba kai kana ta kallon nama shi kuma ga ya haka da bakinta ko akwai abin da muke duba ba zan gaya muku ba sai business a to ni wawa ne sannan gaya ma kyauta ne
in aka yi haka akwai abin da muke duba a bakinsu sai a ce a ɗauki wannan wuni za ka je kai a kasuwa ba lallai bane sai ka gama zaɓa 100 yau ka zaɓa gobe ko ka bi kuma rugage ka nemo history to ba wadda ta haihu ɗaya ko biyu ake nema ba a'a wadda ta haihu sorry ba wadda ba taɓa haihuwa ba ko mai haihuwa ɗaya ba ruwan kare ita saboda calvix ɗinta bai kai damar ɗaukar nan yan mata 3 ba sai ka ɗauko da ta haihu ɗaya biyu 3 zuwa sama saboda akuya shekara 7 take tana haihuwa so idan ka ɗauko su sai ka zo ka sa bunsuru ɗaya a cikinsu duk 10 ai duk dabba ɗaya na maganinsu mutum ne mata 4 kai kaɗai ka ishe su amma dabba mata 4 namijinsu ɗaya haka Allah yi su ratio ɗin sorry mata 10 namijinsu ɗaya so in ka zo muna musu allura don mu yi ovulating in heat period ɗinsu kafin ka yi masu allura sai ka yi deworming ka tsalkake su duk dattin da suka zo saboda difference history gare su kada wata ta zo da contagious disease ta shafa ma wata so za ka yi musu allura na long active ka yi deworming duk su zubar da su yi zawo duka su fitar da dattin da ke jikinsu yanzu they are ready for production so suna zuwa sai ka yi musu allura dukkansu za su tada sha'awarsu ba ana yan samari ba kuna zuwa ku ba yan mata cin gamba yanzu su ci su kama sha'awa wajen fati a dinga rafin ɗin zauna musu abuwa so su ma dabbobi naturally from traditional level fulani sun san bishiyoyin da suke saro ma dabbobinsu a daji kaga suna ci ba wai kawai abinci ba akwai bishiyoyin da sararsu ake yi daga su ne kuma mu muke extracting din wannan hormone din sai a masu allura sai ga sun tada sha'awarsu shi bunsuru kazafi ake masa ana ce mai jaraba gare shi no tsokanarsa ake saboda in ka ga akuya tana da alamar sha'awa zaka tana kada bindinta kuma tana excreting din wani mazi a bayanta to shi kuma da ya ji wannan wari shi zaka yana wawware baki yana kallon ina za shi to yana da sun yi wannan shi kuma tsokane shi so namijin muna mai fenti haka a cikinsa fenti wanda duk abin da ya taba fentin zai iya shafar wani abu so in ka zo gwada kana tagin a jikin dabbobinka tun daga 1 har zuwa 100 akwai roba da muke sa a kunne so kana kallon su duk akwai daga gabayanta akwai fenti an hauta so sai ka rekodin ɗinta mai 32 ka gani sai ka je kan number 32 sai ka rekodin date ka ce in yau 29 January sai ka lissafa zuwa watan 7 with 2 weeks after or 2 weeks before za ta haihu insha Allah ta'ala so duk lokaci da ya su dauki ciki saboda an yi riga da an motso sha'awarsu shi kuma duk sai ya yi mitin ɗinsu so in ka zo ka ga akuya kwance ba su gefe ciki gare ta ka fanci wannan so in suka ɗauki ciki gaba ɗayansu a cikin wannan watan da za ka zo na 7 2 weeks before ko 2 weeks after kowace za ta zama kabarin 'ya'ya 3 in suka haifi 'ya'ya 3 nawa gare ka 300 da uwayensu nawa kenan 400 a wata 6 sai ka kyala 'ya'yan da uwayen su dan huta na kwana 3 suna shan nonon uwayen sai ka tattara 'ya'yan ka kwashe su gaba ɗayansu haramun ne sake shan nonon uwarsu sai ka bar uwayen su huta sati 2 saboda sun ɗauki ciki suna hutawa sai ka zaki ɗauko wannan allurar duk ba zan gaya muku sunanta sai ka zaki daddanna musu wannan allurorin ɗauka ciki za su ba hutu suka zo yi ba ko mace ce ta haifi ɗa yanzu idan tana shayar da yaron za a shekara 1 shekara 2 nonon ta bai kafe ba amma idan yaron ya mutu ba kafewa zai to yanzu saboda ba a sha ba a zuƙo shi to yanzu tunda ba a sha za ta tsane kayanta tana tsanewa kuma ta shirin ɗauka sabon ciki domin mace tana da ciki tana shayarwa ta ba ta ɗauki ciki wata kuma sai ta gama wata ma za ta ɗauka so kawai sai ka sake danna musu allura su sake ɗauka waɗannan 'ya'yan alaji da suka zo sababbi guda 300 su kuma sai ka zo ka ɗauko roba transparent roba kamar roba fentin nan fara mai hasken nan da kake ganin komai a ci kamar wanda plastic roba dai mai haske da kake gani sai ka zo ka same ta ka huhuda ta haka haka gefenta kai mata hunduwa 12 ka ɗauko plumboti na yara
kun san fulamboti ne yara ke shan nono fida sai ka zazzara kan fidar sai ka shigo da su cikin bokitin ka zaro su haka za su yi tsaya daidai ba abin da zai zuba in ka zuba ruwa kaga ina yake diga sai ka sake zuwa ka liƙe shi to wannan yanzu shine uwarsu sai ka ɗimama ruwan zafi warm water ba hot water warm in ka ɗimama ruwan zafi sai ka zuba ba cika shi za ka yi full ba kamar in yana cin lita 25 ne sai ka sa kamar lita 22 kaga sama free ne sai ka ɗauko man gyaɗa na gyaɗa mai kyau fiwa gyaɗa ba wai controller ba mai zuwanta controller man gyaɗa mai kyau sai ka ɗauko wannan 50 cl na maganin yara ɗinnan sai ka zuba ciki ka kaɗa ka ɗauko garin madara kofi ɗaya ka zuba ka kaɗa ka ɗebo gishiri cokali 3 ka zuba ka kaɗa ya zama nonon uwarsu domin abin da ke cikin nonon uwar shine aka quantifying aka yi analyzing sa ga shine abin da ke cikin nan anan kana da fat kana da water kana da minerals kana da milk kana da komai protein ka hada nonon uwar yanzu so su za su kama su mimimi suna ta tsotsa suna sha bayan uwansu kuma suna can sun sake ɗaukar sabon ciki so the same wata shida mai zuwa za a sake zazzage maka ya 300 akuya nawa gare ka 700 a cikin shekara daya 700 waɗancan da aka haife su 'ya'yan idan ka da sha'awar ka ci gaba da expanding din business din sai ka sake ware mata 10 namiji daya 6 months mai zuwa wanda aka haifa haihuwa fari uwayen suka sauke na 2 to uwayen za su ɗauki na 3 waɗannan ƙannan su ma tare za su ɗauka da su kuna fahimta ta? tare za su ɗauki sabon ciki da uwayensu so duk wadda ta ɗaga in namiji ne bunsuru ne ya ɗago sai kai castrating ɗinsa kai mai dandaka tunda ba haihuwa kake so ci gaba da yi yana dandakewa sai ka ci gaba da bashi allurar MBT multivitamin kana bashi abinci sai da gashi yana kokarin ya dinga kallon ka haka ina hanya take saboda kiba zai dinga yana wannan kiban nan ta idanu kaga bayan shi yana haka disamba na yi sai ka zo jin malam jushi ka nemi fatawa wa ya hillu an nazhab ila lagos bi bunsuru so in ya halatta an baka fatawa in kaga zai tsananta ma je ka wajen malami mai sauki ya baka fata ka tattara su tirela 1 tirela 2 ka kai lagos nawa ake sai da su yanzu 25,000 30,000 to in guda 100 gare ka nawa ka samu in guda 500 za ka je ka sayar misali yanzu a cikinsu 25,000 times 500 ina yan boko ku buga mu kuma wannan production din hectare ɗin akwai abin da muke ce kuma nomadic system wanda idan za ka iya samun aminci free range masha Allah sai ka je ka samu hectare 4 a daji hectare 4 za ka dinga noma ciyawa ne ka sa sola tsakiya bohol za ka yi na sola phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 phase 1 ɗinka za ka dinga noma ciyawa a cikinsa a wannan satin next week sai ka zo ka shuka phase 2 third week ka shuka phase 3 fourth week ka shuka phase 4 a tsakiya kuma ga solar ka a tsakiya in shida na safe ta yi ruwa ya fito in shida ta yi mata yi ruwa ya dauki energy ya tsaya baka da magana sayan mai baka da magana kiran bakaniki ya lalace injimin ka no ba ruwanka da wannan tashi hankalin so wannan watan ciyawa nan ta daga ka sako su shigo ko ka zo da kwata ɗinka bela ka yanka ka yi musu dinga ciya inda suke next week ka sake zuba waɗannan ka yanko wannan so wannan ciyawar kana rede ta kana yanke ta kana tafiya fa so kuma ta sake growing ga ruwa kana bata ga dabbobin ka suna shan pure water ba ruwan kwatami ba da na kududdufi da na wani rafi ruwa ne mai kyau suke sha sai daga suna budewa suna girma me amfanin digirinka in baka da kozizi aljihu me amfaninka so think positively don't think negatively kana jira sai an baka 30,000 nawa 30,000 take yan uwa nawa zaka sa kayan jikinka ba amma daga 30 din ba har yanzu
so think positively, ku yi tunani. Sana'o'i ba na so mu tsawaita ne, akwai sana'o'in da naira 10,000 ta ishe kai sana'a ma da su, karka ce ba ka da jari, wani lokaci ba jari ba ne business. Ana yi ba kuɗi ka je ka sunarki a kasuwa, amma ka ma sha wahala, latarka buna ɓabaƙan sai ka wahala za ka zama wani abu. Man nala al'azima khatara bil azim, duk wanda ya zama wata tsiya wallahi ya baka tarihi rayuwar sai ka yi mamakin sa. Duk wanda kaga an ce wane ne in zai ga ma tarihin gwagwarmayar rayuwarsa sai ka tausaya masa. So ɗan uwa, irin wannan zaman kadai ba zai yi warkar da mu ba, yasa nace muku ba lecture bace, kawai hira zamu yi. Amma dai akalla ka san cewa ba za ka tashi lecture ba sai ka gane akwai abin da ka dan duba gefen ka kuɗi ne. Ina da abokin da ka san sana'a a Kano, wallahi sana'a kaskanci suke, amma wallahi suna da kuɗin da lokaci ina rancen kuɗi a hannunsu. Ɗaya sana'arsa shine leda fiyo ta gari. Ita yi watsa almajirai 80 kullum yana biyan suna zuwa suna ciko buhu da leda fiya wata. Me za a yi da leda fiya wata? Recycling. Balle je samu intervention da wannan cewa shi sanitizer and sanitization na gari yake yi, kuma ya ba mutane aikin yi, ya karɓo kuɗi a World Bank da suka dinga bayarwa ina intervention ɗin nan. Wancan sadaka yalla sunan wannan kuɗin, wannan shi ne real business. Ina da aboki wanda shi kuma sana'arsa tunda harkar agriculture muke production na issue na taki a Nigeria, soil scientist. Shi kuma tunda mun yarda da cewa organic fertilizer is better and more efficient than inorganic fertilizer. Taki da ake wannan na zamani yana da illa, yana da effect. To ko America je inda garin kafircin yake, za a ce maka wannan lemun da wannan gwaibar organic ne, kudinsu daban, sai a sai maka shi kamar $10. Amma wannan mangwaro ko wannan kaza takin zamani sai a sai ma $1. Kudin is difference. In ka zo ka sa buhu 7 zuwa 10 na fertilizer based on fertilizer trial da muka yi ko kuma analyzing fertility status, buhu 10 ya ishe ka. To yanzu za ka yi amfani da inorganic fertilizer sai ka sa kusan buhu 100 don ton 10 ake sa fahimta. Kaga is incomparable. Kudin wancan da kudin wannan ba ɗaya bane. Amma ka san da yake samu nashi ya empowering din matasa yan wiwi. Kasu suna da amfani, ba mutanen banza bane. Wato in baka san da zaka yi amfani da abu sai amfani da kai. Kowa na cin abinci, kowa na kashi, masan kowa na cika, kowa kuma na kyamar wannan abin ya cika. Neman mutane yake su kwashi ka biya su. Sai kamfanin, sunan kamfanin ba zan gaya muku sunan kamfanin ba, amma ga sunan da gidan kowa akwai. Waye sai kyamar wannan kalmar? Duk ko gwamnan garin ne yana dan tabawa shi ma lokaci, ko ba dan tabawa talaka in yayi gabza maka cikin sa abubuwa shi ma zai je dan taba. So za su je su kwashe maka toilet din gidanka, su iya aikin waɗannan ke su kwashe ma toilet na gida. Ba kyama kake ji ba, biyan su ba za ka yi, ka biya kamfaninsa. Sai a je bayan gari can waje sai a je a zubar. In aka zubar ba fashegin da ya sai zai taɓa wannan abin don kuɗi ne. Barin shi za a yi sati ɗaya bushe. In ya bushe sai a zo a baza shi, a sa takalmi rambut. Ni ma yana zuwa kamfanin ya baje ya bushe. In ya bushe sai a zo a ɗauko kuma sabon buhu a dinga zuba shi a cikin buhu 50-50 kilogram 7,700. From west to the wealth. Wealth to wealth. 7,700. Kun san suwa suke sayan shi? Masu noman karas, masu noman tumatir, masu noman yalo, masu noman alayyahu, masu noman kabeji, masu noman salat. Kashi ne suka yi amfani da shi. Ai ba fatawa muke ba. Wanda sai su malam juji su suke fatawa. You know, kun fahimce ni? Sai ka cewa wannan dukiya ce. Kuma mutane da suke siya, ka san wani abu? Yanzu mai noman tumatir, kai kana ganin shi cewa bai san me yake ba. Shi yanzu in tumatir ɗinsa ya nuna, ba zuwa ka siya ba. In bai iya yanka ya busa da shi ya zama hasara. Haka ne? To sai suka gano sirri idan kana amfani da inorganic fertilizer, tumatirin karbewa zai da wuri. Haka ne?
in kai amfani da organic fertilizer wannan kashin ko an cire tumatirin za a bar shi bai zai lalace wanne ya fi mai sauki sai je so abin da kai kace banza ne a gidanka an kwashe shi kuma ya zama useful to him na mutum ake magana ba wani kai ba ga wani ya ce ma sana'a kashin kaji ke ba kaje zariya ka gani nan kuke sai da buhu yanzu ina sai 3,500 ina sai abin ga 4,500 naira 1,000 ba shi yake wahala ba ni yanzu a gidan gona ka zo ɗiba ana iya ɗibar buhu 100 buhu 50 buhu 70 a duk cikin sati biyu sati ba za su kwashe shi na fi kowa sanin amfaninsa amma kar ka zama cinye du sai in kyale su zo su yi buga farashinsu da suke bukata in kyale su yanzu target ɗina shine ina son sa kaza 20,000 a hekta ɗaya. Na gama sautin ɗina da kamfani daga China yana za zuwa abin kuma ma'aikata biyu zan dauka biyu saboda ba mu da amana cikin harkar yes kuma kwai ɗaya ba wanda ya sata wallahi kullum zan fita da kar 700 insha Allah a kullum zan iya samun naira miliyan 1 a gidan gona shine business na target ɗina kenan daga na gama wannan kuma zan daina wahalar da kaina na daina wani business domin a shekara zan samu naira miliyan 180 riba ce so ba inda zan ƙara ba wanda zan ƙara mai aiki ko consultancy ba zan ƙara yi zan dawo domin ni ɗalibin ilimi ne na tara da littattafan da har yanzu ban gama karanta su ba na daina yawo kuma lokacin in ka ga na fita sallah na fito amma karatu zan koma kuma in ci gaba da yi dan ni ba wahala banza na zo yi duniya ba neman kuɗi na zo wahala da kaina ban takura ma kaina amma dai zan yi masara ta ko hekta 100 ce saboda in ci gaba da ba mu wannan kajin abinci a shekara nothing da zai dinga wahala da kai ni ba wahala zan sha ba mu ce bukata ta ba ta dinga wuce miliyan 500 ba duk shekara to dan me zan wahala da kai so yan uwa za mu samu lokaci insha Allah ta'ala yanzu duka wannan labari ne nake kiya muku dan mu zabar da kanmu akan abin da muke ciki idan ka tashi ka je wani garin za ka yi mamaki yadda abubuwa suke tafiya da yadda ake gudanar da al'amura amma akwai businesses da yawa wanda mun ga yadda kwankwaso ya yi empower din matasan mu a jihar Kano wanda kai sai ka rena business amma wallahi ka je ka ga wanda ma ya fi ka asali ya fi ka daraja zai ga shi kuma yana wani business kuma yana samun kuɗi Allah samu fahimta so I will like mu zama in keep in touching ta yadda za mu bijiro da businesses zan iya kawo muku wani rubutu da gana abokina ya yi business 88 za ka iya yansa da naira 10,000 business 88 yes yes ni na tunanin da zan ce ina son ɗauki mata 100 yanzu haka in ba su 1 miliyan naira 10,000 zan ba su kowace ta yi ta kama sana'a kaga sana'ar shinkafa da wake sana'ar awara sana'ar kayan miya sana'ar kaza duk mata tsayin kan su riƙe su in ka ba mutum naira 10,000 ta so gyada ta yi man gyada da shi tana kuli-kuli tana sai da mai in ka bata wallahi zai hana 'ya'yanta zuwa maula za su dina shaye-shaye 'ya'yanta ba su bariki ba 'ya'yanta ba su rigima ba amma abin da ke ta take tun kudo yaran ba ta abin da ta waye gari ta ba su in ka waye gari misali kai business da kudinka ya dawo ribar kawai shine ka ci a cikinka you are sustaining it's okay tare da cewa wannan business din a duniya ana kyamatarsa ba a bukatarsa a cikin duniya saboda baya wani adding value to economic na kasa harajin nan zaka zo karɓar matar da take sana'ar 10,000 so gwamnati ba ta initiating da irin wannan amma mu at local level we can initiate it za mu iya kuma za mu rufa matan na asiri zawarawa ne iyayensu sun mutu wasu wata an sake ta ba taimako ba tausayi amma in ka ba ta wallahi ta rike saboda mace ta fi namiji tattali shi ne statistic din duniya mace ta fi namiji tattali ka tambayi Robert Mugabe da yana nan ina bibiyar Robert Mugabe saboda yana yin maganganu na rashin hankali amma na basira kana kallon sa kamar bai san me yake ba amma sai ya ma gaskiya yace statistic din kasarsa duk ranar juma'a maza sun fi withdrawing din kuɗi a statistic din kasarsa duk ranar monday
mata sun fi kowa depositin da kuɗi saboda ka kawo kuɗin ce wani sun a ranar wanda ya zai sa'a da yes ya ce inda za ka shiga supermarket ko batik ka ga takalmi na ƙafa ɗaya an rubuta musu salari ɗinka ana sai da su 69,000 shi ne salari ɗinka ya ce wannan lokacin ne za ka yi realizing cewa baka da sassan income ya kamata ka je neman kuɗi takalmi ɗaya a ce shi ne kuɗin salarinka na wata ɗaya to lokacin za gane kai fa rayuwa kake kawai a cikin allon baku mu samu to ko america sai ka jana cewa wai dala 2 ta ishe mutum rayuwa a rana ɗaya nawa dala 2 take yanzu 1,000 wannan gaskiya ce ko ƙarya ce ya za a yi 1,000 ta rike ka rayuwa ƙaryar banza ce ce wai talaka shi ne wanda wai 1,000 za ta yi rike shi a rana kai kaɗai ba ka da mata ba ka da uba ba ka da uwa ba kai kaɗai kaga america kuwa shege ne to kai kaɗai ka zauna 1,000 za ka nawa za ka ci 1,000 so mu sake tunani yan uwa musulmi in muka tashi wallahi ma da capacity da ability wani ya ce ya karanta engineering ana civil engineering ba za ka yi tunanin me za ka yi da shi ka je ka buɗe gidan bulo mana mai kwari mai inganci suna lamiri ka samu gidan bulo ɗinka a ɗaga a buga in ya fashe ba biya sunan su yes yes why not to ba abin kwarai kake bakin ana sai da bulo fa a garin nan hannun 230 akwai in ka zo da tifa ake zubar da shi to ka inganta da ka je karatu abin baka gane me ake ce ma ratio ba yes think it well yanzu su kananan sana'o'i da muke renawa in ka je wani waje inganta su ake yanzu yankan farce kana ɗauka shi karamar sana'a sai ga wani ya ji ya buɗe shago ya sa AC da talabijin aikin yankan farce yake in ka zo ya yi maka pedicure amma yana kyau 1,000 da yake yawon banza gari kake bashi naira 50 ba nawa zai tara amma yanzu ya gyara shago ga kujeri masu numfashi ka zauna kana jin wani lumlum ga labaru kana kallo ga AC kana sha ga suwan wata an kama mai sanyi ka dan kora kafin a gama yanke mafarki you see akwai sana'in da ku yi tunani ku komai shi ke sai da kansa jama'a baba yanzu ka je kai aski na 5,000 Allah ji kansa gira hamidan daga cikin best sana'arsa a duniya shine baba ni na san inda yake yin wannan baba na Abuja yana samun 2 million 3 million a rana wani da gaske sagir hamidan ba kuma abin da zai baka mamaki a cikin container ake ba wai gini ba container no container take ba miliyan 1 take ba da 300 amma an tsaya an yi decoration an inganta ta an mata wallpaper an gyara abubuwa an sami sai ka shigo a maka aski mai kyau in gida kuma za a je maka 7,000 sai an baka ma dan drinks ka sha yes a gidan ba kuma dinga ce ba da ya ga sati biyu yayi ya kira ka zo ka mai aski home service ake jago so uwa ba wai cewa yake cika mu da surutu ba akwai opportunities da yawa wanda za mu iya yin da kananan kuɗi yanzu ka zaga wani yana da wayar 50,000 30,000 an tsama zai ce maka ba jari ga jari a hannunka ga jari ko ba ka da kaya yanzu ka je ka samu mata a gida ga suna ta ɗora talla a status ɗinsu a tamfofi ne turaren wuta ne ko ba ka da komai ni na san abokinmu da yake zuwa wajen masu mota kilin a buɗe mota ya ɗauka ya sa status in ya sa yau ba a siya ba gobe ba a siya ba ji ba a siya ba ran da ka tashi sai mota za ka tuna cewa shi abokina wani ya sana'ar mota bai biya ka ba in kuma ya sa sai a zo a siya ko ce maka muna karɓar canji ko muna gyara muna kaza muna kaza muna kaza kowa jama'a ku dala ku buɗe ƙwaƙwalonku muna da damar da za mu tunani ba wai abin nan bane ni wallahi da kawai da na yi rashin sa'a kawai boko na tashi wallahi in na gaya ma kuɗi ba za ka yi mamaki amma matsalar ina ustazanci ka gane to ba zan iya sakin jiki da duniyar ba domin wannan ya fi mun tabbas akan duk wannan abin da za a amma wallahi da ba na ustazanci wallahi na falle sai ka shekara wallahi sai ka sha mamaki domin client na abokan da nake ma aiki a saifem yanzu zaka wani yana da 4 billion wani yana da 5 billion zan kawo analysis din kamfani in yi so sai dinga ganin na girme ka kafi ni kuɗi kuma abin da kake zan iya yi to amma yana cin lokaci na ustazancin nawa so ba zan iya sakin jiki gaba daya cikin wani harakar da zan mutu kawai wasu su kwashe kuɗin a banza da ba amma yes so amma da Allah ku koyi tunani
mu especially jihar da aka ce tafi kowace tsiyar talauci a Najeriya ita ce Zamfara. Wallahi ka duba gani mana me ake production a garin nan, me ake fitarwa a garin nan, sai cewa farming is our pride. Ina noma bandit din suno ne, inda ana gyara abubuwan da ake su ma an ji ana masu abin da suke yi. Yanzu kawai bari kulle muku da wannan misalin, na san gidan da gaba daya akan shanu 10 suke rayuwa. Da wannan yuyuyun banzan da shanun da muke da suke tada fara tsakanin makiyayi da manoma, project ne na masa akan wannan abin da rubuta further production. Da wannan yawon banzan da suke yi, akwai bafulatun da take yin sai da nonon 10,000 ne a rana, amma garken shanu gare su guda 100 za zo ta sai da nonon 10,000. To me amfani wani shanu? To in ka zo mu tsarin da muke so a dinga tafiya a kai, tsarin da kuma nake son gwamnati ta yadda ta karɓi blueprint in tsari na a tafi a biya ni kuɗi. Yes, don kawai 2 biliyan aka bani zan iya haƙura a wannan tsarin. Wannan shanu duk a cinye su a sai da su inda kuɗi yake nema. Tsarin na gaya muku ɗazu a je a samu hekta 4 a yi noman ciyawa, ba shi ne abincinsu ba. To za a iya transforming shanu a zuwa a ɗauko bakolo, kun san bakolo ko? Shanun da ba su da ƙaho su suka zama best, ga nono ga nama. In ku kalli shanu Holland suna kama da wannan shanu, haka ne? To the same gene ne, difference environment ne ya raba su. So abinda ake yi, karka je ka ɗauko shanu daga waje. Shanun waje suna iya baka litan nono nawa a rana, 25 liter faɗi. Wannan jarka, yellow jarkan nan za su yi baka nono. In kana so ka tabbatar da haka, ka zo nan shika na free Zaria. In karfe 8 na safiya yi, za ka dinga jin ihun shanu saboda nonon kada su yake haka. A zo dai a ce, a zo a ce da kansu ke kawo na zonin cire nono saboda ya nauyi. Ka ɗauko lita 25 wasa ce. So karka so wancan shanun, ɗauki bukolonin na Najeriya. Ni wannan da nake gaya maka nan Talatan Mafara shekara 7 muka zo muka sai ma aboki na shanu, shekara 7 da suka wuce muka dawo da su Kano. Bakolo aka yi domin muka so semen maniyin aka yi artificial, yadda kaga wannan abin haka yake zuwa, amma ruwan maniyi ne a cikinsa, amma za su sha cikin kankara tun daga Holland har Najeriya a kankara zai zo, domin ya narke zai iya lalacewa. So idan ana so amfani shi a bashi zai narke, yana narke sai a ɗauko sirinji doguwa ce kamar haka, sai a zuƙo a yi inseminating ɗin wannan maniyin a cikin uwar. In ta zo tana fitsari nan da wata 2 za ga ta yi ciki ko ba ta yi ciki. Daga fitsarin za ka yi testin sai ga ta yi ciki. To in ta tashi haihuwa ba irin ta haifa ba, za ta haifi kaso 75 'yar ƙasa, kaso 25 'yar waje. To wata 8 ne haihuwar shanu. In ka sa guda 10 mata suka yi maka wannan, za su zube maka a cikin wata 8. Suna zubewa, in yaran suka taso su ma wata 8 sai ka sake dura musu su ma cikin da ka dura mu uwayensu, sai ka cire uwayen ka yanka su, su sun gama nasu. Waɗannan da aka haifa yanzu in ka ji masu injectin ciki, in suka tashi haihuwa za su haihuwa ne 50-50, 50 'yan ƙasar waje, 50 'yan gida. To wata 8 za su sake haihuwa, sai ka sake yanka waɗannan 'yan 75-50-25. Wannan 50-50 su za ka sake ɗura ma ciki. In suka tashi haihuwa za su haihu 75% 'yan ƙasar waje, 25% 'yan gida. To the next in suka sake za ka zo ka sake ɗurawa 100% 'yan waje, shi muke ce ma acclimatization. Ma'ana in ka kawo su can sanyin bala'i ake, nan zafi yake, ba su iya rayuwa ba. Amma wannan juyi halin da aka dinga yi ya sa za su yi adapting in environmental climate ɗinmu. So in suka tashi kawai za ka dinga ba su abinci ne, waɗannan sun zama 100% 'yan ƙasar waje masu ba da 25 lita. Nawa ke sai da lita ta yogurt? Ba ta 500, 1000 take 200, amma ƙyale ta 500. In ka rike shanu 10 kowace ta baka 25 lita fadi, 25 times 500 naira, nan za su baka 12,500. Ba haka wani? To 12,500 sau 10 nawa?
125 kenan a rana ɗaya, a rana shanu 10. so sadda ka zo kan wani abin kai dai ba kauye bane ba za ka inganta harkar ka ba, zuwa za ka yi ka samu waje santa guda 3 a nan gurin guso. in ka shiga nan cikin jifatu inda ake sai da lemu, kana shiga wajen da ake lemu za ka ji sanyi a wajen. fridge ne amma me cool temperature fridge, ba kankara zai sayi ba amma wajen kullun cikin sanyi yake. so su za ka yi oda ko banki ne ka je su saya maka kayan nan, inganta sana'a ka za ka yi. sai ka zo ka dinga zuba wannan madarar fresh milk 500. garin nan shan hura ke kamar mayu. za ka yi ciniki ko ba ciniki ba? in mutum 10 sai kama wani sana'a garin nan kana ganin za a kure ku ne? wallahi neman nono za a dinga wajen ku. je Kaduna nan ka gani, kana fitowa Kaduna akwai Amingo. kullum muka tashi dawowa sai mun tsaya mun sayi Amilkon nan kai, sai mun sayi wannan abu nan. kana fitowa daga masallacin nan na me yake da suna sunu sukalet. so business na da yawa jama'a, amma ba ta wasa da opportunity. a ta fama da wasu shanun da ba su da amfani. kuna da shanu 100 amma ba fulata na ba ta 10,000, kai da guda 10 sai ka samu 125 a rana. kuma ga ciyawa kullum ba sai ya za ka yi ba, yanko mu za ka yi sabuwa fresh su ci, ga ruwa mai kyau su sha. kawai veterinary doctor za a ji maka dinga zuwa yana masu allura, in ba su lafiya ya ba su magani su dinga samun lafiya. anyway, khairul kalam ma qalla wa dalla, karin cika ku da surutu da hira. nan gaba insha Allah ta'ala sai mai planning mu gani wani irin tsari za mu tafi akai. idan organization za a bude wanda za a yi zuwa je a karbi grant, akwai kuɗi makil a Abuja, amma mutanen ba su yi access din wannan kuɗaɗen ba. yan siyasa mu kuma jahilai ne, ba su ma san inda ake samun kuɗin ba. yanzu a ƙarƙashin ofishin Sadiya Umar Faruk akwai over 300 billion naira da aka ce a yi sauri a batar da kuɗin nan kafin February. kafin February aka ce a sauri a batar da kuɗin nan 300 billion naira. in ya mure na cin da ta karɓar kuɗaɗe mahaukata ma da yanzu akwai program da CBN ta fito da shi 100 for 100, za a baka 5 billion zuwa 10 billion sai a shekara 10 za ka biya. 100 for 100 suna abu ina da shi a nan yanzu. duk wata 2 ana so a ba mu kamfani 100 wannan kuɗin a Najeriya. ba an fita da inera ba, kai za ka je ka sa kuɗin ka inera ne, amma ta can za a sanyo ma kuɗin. in an sama kai ka tabbata da cewa da gaske ake za a yi kuɗi kenan. so da Allah mu yawo da Allah. abin da yana ci mun me suna ba a wallahi ya wuce haka, yana ci mun rai in ga mutanen mu. in muka shiga duniya kafin ka ga dan gusau ko dan arewa ma cikin harkar ka, dan nozuwis nan kowa ba gidaje malam, sai dai a dawo ce akwai dan nauyi a wajen ka, dan ba naira 50. wani sakare ma wai tare ni wai shekaran je wai an dora shinkafa da wake a gidansa babu kuɗin mai. wannan tunani ne fi kullum sai dai a zo a baka 200 ba dole kuwa zuciya ta mutu ba kara makalla. amma ga harkar kuɗi yanzu cikin kunna ko ne ya da kadar da zai iya sayar ɗin ko ɗaya daga cikin business da muka faɗa zai iya farawa a kansa. amma kowa ya zaune, wani ma in ya je ya tallata babansa zai isa karɓar kuɗin su fara tare. ga kuɗi wasu na da kuɗi a aje ba san da za a investin ɗinsu. so da Allah mu waye, mu buɗe tunaninmu, mu haskaka ma ɗan uwanmu ta yadda za mu yi. kamar ne na faɗa cewa ba wai lakca ba ce, kawai hira ce. so a hira kuma komai ana ji, ana ji abin da ya kamata a kaddamar da abin da ya kamata a akhara da abin da bai ma kamata kai bata lokaci a kansa ba. duk inda hira ce aka ji shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana Allah ya saka da alkhairi akan wannan gudunmuwa, wato da zaburarwa da wayar da kai da buɗe ƙwaƙwale. wannan lecture tsakanin da Allah lecture ce mai matuƙar muhimmanci, wanda muhimmancin nata ma ya wuce a iya misaltawa. don tsakanin da Allah na sani kowa na wani yanzu ƙwaƙwalwar shi ta buɗe, kuma an zaburar da shi, kuma kowa yanzu yana ganin cewa ashe ba bai rasa abin yi ba, illa dai kawai bai sani ba. to ina fata da kuma roƙon Allah ya sa wannan lecture ta zama sanadiyar zaman dukkanin wanda annan biloniya ba miloniya ba. Kwarai ku Allah sa kowa zama biloniya ba miloniya ba, amma